To ga amare da angwaye kamar yadda kuke gani, amare guda biyu, angwaye guda biyu, ɗaya Ummul Khair da Ibrahim Muttaka, sai kuma Zahara da Sadiq. To ga sunan kun gansu, Abubakar Sadiq da Zaharan shi, sai kuma Ibrahim Muttaka da Ummul Khair. Wannan ita ce Ummul Khair, wato uwar alkhairi, wanda na baku labari, wanda na nuna muku lefanta, wanda na ce muku lefanta kowa da ya gani, kuma kun gani, mayu sun gani, aljannu sun gani, kowa ya gani, wanda aka tara kowa da kowa ya zo ga lefanta. To ita ce wannan kuma Zahara kenan. Yanda za ku gane su a wannan kayan nasu, ita Zahara ta sa bakar abun wuya, gashi na kun ga abun wuyanta akwai baki a cikin shi. To ita ce Zahara, ita kuma wancan ita ce Ummul Khair wanda na nuna muku lefanta. Ita wannan lefanta ba fitar da shi mahasada bane, ko ya ne shi bai zo duniyar yanar gizo an gan shi ba. To ita ce dai haka, shi yasa wasu ba sa son hada bikin su da na wasu, saboda sai ka gani ya ne duk da dai ana samun a wannan yana cin albarkacin wannan yana kaza amma to ita ce Zahara amaryar Sadiq. Ita kuma wannan ita ce Ummul Khair wanda na saka muku lefanta, yana nan a channel din, in kuka duba za ku gani. To ita ce Ummul Khair, shi kuma wannan shine Ibrahim, abba ne kowa ya ake kiran shi da shi, amma asalin sunan shi Ibrahim Muttaka. To shine dai angon da ya jajirce wannan lefan da kuka gani ana ta kan hayya ya da kirjin mahasada, haka na mahasada sun yi ihu sun ji mamaki. To ita ce amaryar, ita ce Ummul Khair, uwar alkhairi, maman alkhairi, ta samu alkhairi daga Ibrahim Muttaka. To ga Gwamna Dikko Radda, wato gwamnar Katsina, shi ma ya halarci bikin Ibrahim Muttaka, ya yi jawabi, ya yi maganganu, ya musu nasiha. To ya zo wannan bikin saboda Ibrahim Muttaka, dina nasu. To shi da shi ma ya halarci, manya-manyan mutane sun zo wannan bikin, sun halarci wannan bikin na Ibrahim Muttaka. To ba ma gama bincike akan shi waye Ibrahim Muttaka ba, ma gashi nan dai ko ganshi, wanda ya san ko shi waye sai ba mu labarin shi. To amma dai gononi daban-daban sun zo wannan bikin, manya-manyan mutane, ministers da waye. To nace bari na saka muku fuskar wanda kuka fi sani, wato Malam Dikko Radda. Shi ma yayi busy wannan satin, daga wannan biki sai wannan bikin, daga wannan abin sai wannan bikin. To Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Gashi nan dai kun gansu, amarya Ummul Khair da angonta. To ga wannan Hajiya Mamana Maimunatu dan auta, tsohuwar matan Ado Gwanja. To ita ma ta halarci wannan bikin, ga ta nan dai kun ganta tana rawan silinjon ne ko menene. To ita ma dai da ita akai, na ga muku mutane daban-daban, amma ita ma ta zo wannan bikin saboda Ummul Khair ce, kawace ko wace ce ta Ummul Khair. To amma dai tana ta kan faɗa ta zo bikin Ummul Khair kaza. To Ummul Khair da Ibrahim sun yi baki daban-daban a wannan bikin nasu, Allah ya tabbatar da alkhairi. To ga angon nan, ango Sadiq da Zara amaryar shi, abin su ga sunan dai kun gansu, masha Allah, kowa yayi kyau a wannan bikin. Amarya da ango sun sha kyau, sun sha soyayya, sun nuna soyayya, kowa ya ga soyayya. To Allah ya sa wannan soyayyan ta dore, a soyayya sosai. Ga su a cikin fulawar duniyar soyayya, ko da ce duniyar soyayyar fulawa. To masha Allah, idan aka fara irin wannan soyayyan, Allah ya sa ya dore. Ta farkon aure abin sha'awa wallahi, kai amarya ta yi kyau, kamar a dauke ta a boye saboda kyau. Kowa ya yi kyau, ango shi ma ya yi kyau, wallahi abin gwanin ban sha'awa. To yana da kyau a irin wannan bidiyon amfani shi idan lokacin da aka yi aure aka bata a juna rai, irin ana jin haushin juna, idan aka kalli irin wannan soyayya sai soyayya ya dawo, sai a dawo kuma ana ƙara son juna, ana ƙara tuna irin yara ma su ga irin wannan abubuwan haka dan. To shi ne ina jin amfani irin wannan bidiyon saboda yara in aka haife su ma za su gani, za su ce ga baba da mama lokacin ana yara ana soyayya, ana shauƙewa haka nan dai. To gashi dai kowa yayi kyau, masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Wani fata za ku yi musu? Nan lokacin yankan kek kenan, ga wutan soyayya nan yana tashi, irin zuciyarsu na ta farfasa haka da wutan kauna haka nan dai. To gashi nan kun ga kek din su, masha Allah. Nan wai zaman ajo, to ango zai zauna ne haka nan, a nuna masa gata, an yi ruwan kuɗi a wannan wurin. Gaya muku daloli aka dinga ajiye, na ce ashe akwai kuɗi a Najeriya haka sosai. Gaya muku kun ga wannan dala ta ajiye, bandal na dala. To haka nan za ku ga kuɗi daban-daban, masha Allah, sun yi goshi gashi nan kuna gani. Na ce to gara dai na kawo muku, ko mutum bai da shi idan ya gani yana jin daɗi. Ka Allah ka bani arziki, kun ga kuɗi gashi nan dai. Na gaya muku kun ga wasan kuɗin da aka yi a wannan wurin kawai saboda an saka music ne. Idan na ce zan bari YouTube za ta ce waye ya tashi ya dawo. To shine dai haka dan kawai sai dai a nuna muku haka nan dai gashi nan kun gani ana cika wannan wurin. Na ce to ina jin daga an gama wannan bikin sai umara, za wannan kuɗin ba kaɗan ba. In kuma dai to yayi, kun gani na ga muku dala aka dinga yi a wannan wurin. Kai ya subhanallahi, kar ku ce ba ku gani ba. Gashi nan dai kun gani da idanunku, kun gani dala 100 haka nan dai, ba ma kananan dala ba, dala 100, kowane dala 100 idan aka je aka canza kusan 100 da yan kai ya fa da kuɗin Najeriya. To gashi nan dai haka aka zo aka zuba su a wannan akwatin. To kun je ga ango da abokan shi, ga ango da abokan shi, da amarya da kawayenta, da ƴan uwanta, da waye haka nan dai. To bikin nan masha Allah kowa yayi kyau. Nace to ga su dai a duniyar so da kauna, hayarkin soyayya na dukan su, kamshin soyayya ko ta ina. To menene kuma rage da kawo muku? Nace to bari na kawo muku abin da ya kamata na kawo, haka ne abubuwa daban-daban, amma kusan ba dole bane a kawo komai da komai ba zai samu kawowa ba. Amma kan masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi, sun yi duniyar soyayya. Ka Allah ya sa wajen soyayya ya dore, amma Allah ya sa karshe dan ya leka, tunda dai an riga an bashi hakkin shi dai haka nan. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Wani fata za ku yi musu? Kun gansu dai haka nan sun yi kyau, masha Allah. Yanzu saura mu je mu leka gidan Matawalle, akwai kuma Abuja Cars, akwai waye bukukuwa daban-daban fa. Yace za ka raki tare wannan mutanen. Gaskiya tsakani da Allah, kai kusan dama ana ta kan jira a gama azumi haka nan, daga an gama bayan sallar nan to kawai biki ne. To yanzu ga muku akwai bikin gidan Matawalle, shi ma yana nan zan kawo muku. Akwai bikin gidan, akwai wani Abuja Car, akwai na waye. To duka nan dai yanzu dai gashi nan kun gama kallon wannan, duka kun shaida soyayya su, kun shaida kowa ya ga so da kaunar da ango suke yi wa junan su. To kar mu zo mu ji wani abu daga baya, Allah ya kauda ido, ya kauda shedan, ya kauda mayu, ya kai da waye. To haka nan dai kowa dai yayi kyau, Allah abin da gwanin sha'awa. Kai kyau yana da kyau, Allah ya taimaka mana. Shikenan bari da baku haka da masha Allah, ku kashe datan ku.